Na wulakanta shi. Haka kake so? Saboda kin kore shi ne kike yin kuka? Bayan kin san da cewa korarsa ce kadai za ta iya kwantar min da hankali, amma kike yin kuka? Me laifinsa da ya cancanci a masa wulakancin nan? Saboda kawai ya ce yana so na. Kafi kowa sanin cewa ba son sa nake ba, kai nake so. Wallahi tun da muka haɗu da shi, babu abin da ya shiga tsakanina da shi banda alkhairi. Me laifinsa? Laifinsa shine ya shiga inuwar da ba tasa ba. Bayan ni nake da ki, kuma ke ma kin sha faɗar haka. Amma ta za ki aji mutum biyu, ko bayan kin san da cewa mutum ɗaya tak za ki iya ɗauka. Wallahi ko ba yau ba, idan kika sake yaudara ta, sai kin sallame shi. Ni ba sallamansa bane damuwata, yadda aka sallame shi ne. Amma ka fahimci menene yake faruwa a can? Ba na so abin da na fahimta ya zama cewa kare. Abokinka shi wani irin jaki ne? Rukayya. Sumayya. Wai ke wace iri ce? Ke wace irin mahaukaciya ce? Me yasa baki da tunani? Rukayya sa ni dole yayi. Ba ni da zaɓi, cewa yi dole sai na zaɓa. Dan ya ce sai kin zaɓa, shi ubanki ne? Me yasa zaki kori mutumin kirki akan sakarai? Rukayya. Ni kike kira sakarai saboda ina fighting akan soyayya ta? Ka fi sakarai. Kai shashasha ne, lusari, rago, wanda ba zai iya yaƙi akan soyayyar shi ba. Wa gaya maka haka ake yi? Bara ka koyi yadda zaka tursasa zuciyar mace ta soka ba, sai dai ka sa ta kori wani saboda kai sa a zuciyarta tana son ka, sai ka sa ta kori wanda ya fi ka. Abin da kike ga mata kullun kenan ko? Ya fi ni ko? Kai abin da kake nuna mata ne ba daidai ba, amma wallahi Mahmud Lukman ya fi ka, domin shi ba zai sa ta kore ka ba. Bari ka ji in gaya maka, ba haka ake fighting akan soyayya ba. Kuma shi Lukman yana da hanyar kora wacce ta dace. Bai ce ba zai zauna da ita ba saboda kana tare da ita, amma da yake ya fi ka confidence, ya iya tarairayen zuciyanta, ya san yadda zai karbi soyayyanta. Amma kai ka zo ka sa ta kore shi. Irin shi ne kamata a ce mace ta so, amma ba kai ba, saboda shi ya san yadda zai tarairayi mace. Amma kai kaman kankara ne, da zaran ka shiga rana narkewa kake. Wallahi Mahmud, da ni ce Sumayya ko, da sai na sa zuciyanka a ci kubar tsire na soke ta. Na gasa. Zo mu tafi. Rukayya, ki haƙuri, na san abin da aka wa Lukman ba a kyauta masa ba, bai dace ba. Amma ya kamata ki ba wa zuciyarki haƙuri ta fahimci Mahmud. Wallahi Sumayya, Mahmud ba shi da imani, ba shi da tausayi, kuma ba shi da kosisi. Ba zan bari ki wulakanta mutumin da yake taimaka miki a rayuwa akan gaibu ba. Idan kuwa baki zo mun tafi ba, yanzu zan je gida in gaya wa umman ku. In ce mata kin wulakanta wanda yafi kowa taimaka muku a cikin rayuwa, kuma kin san abin da zai biyo baya. Rukayya, duk me nake da zafi haka? Ba za ki girmama zaɓin da kai junansa a rayuwa ba? Idan wannan shine kake kira da girmama zaɓi, to zaɓin Mahmud ne. Amma Sumayya ba ta da wulakanci, kuma ba zan bari wani sakarai ya ɗaura ta akan hanyar haka ba. A'a, wallahi Rukayya. Idan baki daina ce mun sakare ba, wallahi sai na mai miki da martanin da sai kin da na sanya a rayuwarki. An gaya maka sakare, kai duk abin da zaka yi wawa jaki. Rukayya Mahmud, a'a! Bai shi tunda shi aikin shi faɗa da mace ne. Ka haɗu da namiji a fagen soyayya, ka kasa yi masa wani abu? Stupid fool. Wallahi sai na yi maganin yarinyar nan. Sai ka fara yin maganin kanka kafin kai maganin wani. Kai kwata-kwata baka iya soyayya ba. Kai dama na san ai baka kaunata. Ka fifita saboda kana soyayya da wacce yarinyar.